Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Yau ranar 16 ga watan September, cikon shekara biyu da sa yarjejeniya a takarda wanda da farko aka kira ta Liptako Goma, daga baya kuma ta zama IAS. Da sauran labarai na ƙasar mu Niger da ƙasashen mu na IAS. Tun dai ranar 16 ga watan September shekara ta 2023 shine lokacin abubuwa suna zahi, ana neman a kawo ma ƙasar mu yaƙin nan. IAS shugabannin mu suka sa hannu a takarda da suka kiraye ta Liptako Goma. Abu wanda ya ma duka ɗan Niger da Burkina da Mali daɗi na cewa barazanan ECOWAS da Faransa nan da suke neman su kawo ma ƙasashen mu yaƙi suna samu na takunkumi. A lokacin nan muka tabbatar da cewa ƙasashen mu ukun nan su kaɗai suna iya tsayawa a gaban duka sauran ƙasashen ECOWAS da ma masu kama musu. Lokacin da aka sa hannu a yarjejeniya muka gani, muka yi to duka muka yi murna da sabuwar tafiya ta haɗin kan ƙasashe guda uku wanda sun rantse sun ce su yanzu incin kai ne suke nema na kirki, wanda kuma suka rantse suka ce arzikin mu ne zai ma amfani. Shekara biyu ta IAS, abubuwan da shugabanninmu da ma'aikatanmu na IAS suka cimma ƙungiyoyi da yawa a Afirka. Kai har Union African a shekaran shi 50 bai yi abun da IAS ta yi ba a shekara biyu, balantana ma ECOWAS ƙungiyar masu barci. IAS a shekara biyu a takaice wurin yaƙi da ta'addanci mun gani da suka kafa rundunar sojawa ta soji 5,000 wanda suna nan suna ta babbakan ƙona bakin wake ga duka 'yan ta'adda. IAS a shekara biyu kawai, yanzu nan da wasu 'yan watanni za a buɗe banki na bunƙasa arzikin IAS. A shekara biyu mun gani yadda IAS ta gyara diplomasiyanta, yadda duka ƙasashen duniya suke girmama ƙasashen IAS. A shekara biyu kawai IAS ta hiddo fasfor kinta na IAS na Niger dai har yanzu muna jira. A shekara biyu IAS ta amshe ko Burkina ko Mali ko Niger kin suka amshe duka wasu wuraren haƙo arziki ko na zinariyan ko na lithium ko na uranium. Kai hamman fetur kinmu na Niger, IAS a cikin wannan shekara biyu sun tilasta ma duka manyan ƙasashe da manyan kamfanonuka su yi aiki dan 'yan ƙasa, su yi aiki dan ƙasa. Abubuwan da IAS suka yi a shekara biyu abun alfahari ne ga duka wani ɗan ƙasan IAS kenan. Kai ko baka son IAS yau, zaka yarda da cewa tafiya ce ake ta gaskiya, tafiya ce ake ta kirki. IAS yanzu Afirka gaba ɗaya ta zama misali ne na tafiya mai kyau. IAS yanzu ta ƙara bayyana ma mutane na cewa ba demokrasiya take gyara ƙasa ba, kawai shugaba inda yana son yayi aiki yana iya aiki na kirki. IAS yau muna zaben da wanda muke mu'amala da su yanda muka ga dama ba tare da shuruɗai ba. Muna sayan kayan arziki, muna yarjejeniya da wanda muka ga dama ba tare da neman izini ba daga ƙasar Faransa. Mu ne muke ɗaukan decision kanmu, decision kin IAS kamar yadda kullum shugabannin mu suke faɗi, ana ɗaukan ta ne a Bamako, a Wagadugu, a Niamey, ba a Paris ba da London. Shekara biyu ta IAS abun alfahari ne ga mu duka, kuma zan mu ci gaba kullum da goya ma shugabannin mu baya, mu ci gaba kullum kuma da addu'a na cewa insha Allah wannan IAS kin ta ci gaba da ɗorewa, ta ci gaba da yin nasara, don ita ce IAS tabbaci za ta zama ƙofan Afirka na samun incin kai. Kuma deja mun fara ganin mutanen ƙasashen Afirka diya wanda su yanzu fatan su ƙasashen su ma su shiga cikin ƙungiyar IAS. Mun dawo labaruruka namu na Niger, mun gani wurin tsaro yanda Conseil de Sécurité shine wanda gouverneur na gari yake zama da manyan sojawa kuma da manyan ma'aikata na harkar tsaro wanda suke samun duka labari da yake faruwa a region kinsu, kuma ya ne za su kare mutane da ma kayayyakin mutane kenan, wasu harkar kasuwanci da komai da komai. To mun gani Difa da Tilaberi ina ta maimaitawa yanda mutanen Tilaberi kullum su ne suke hitawa suna kukan gwamnan su na cewa ta yi ma akwai a cikin wasu wanda kamar suna ɗan sakaki. Wannan tuhuma ce wanda kullum 'yan Tilaberi suke yi ma gwamnan su. Muke fatan cewa dai koma menene yake faruwa zan mu gani gyara na kirki. Daga Difa ba sai mun faɗi ba, General de Brigade Badagoma ba abun da zan mu faɗi sai dai mu ce mushi sannu da ƙoƙari, sannu da aiki, da shi da Governor kin Agadez. Gaskiya masha Allah, kuma mun gani sabon Governor kin Tawa shi ma dai tun da aka ba shi wannan mukamin ya kama wurin aikin shi, ana yin shi cikin gaskiya, yana ƙoƙari shi ma ya zamanto da cewa duka wasu zargi da aka yi a da na cewa daga Governor kin Tawa ba su yi, yanzu dai a kama a gyara.
Talabiri mun gani, Difa mun gani, Conseil Regional duka da aka yi mun gani cikin satin nan, Tawa mun gani kuma da hamma Agades mun saba da gani kokari duka kenan. Governor ga sunan mun gani suna kokari suna bincikawa dan a zamanto an tabbatar da tsaro kuma mutane suna zarganiyan su cikin lamun lafiya. Cikin kuma zancen Difa mun gani wani abun alfahari, wani abu da ya kamata gaskiya dai a yaba musu. Societe civil suka hito a Difa tunda an kusa rantire, 1 October ake rantire, suka yi alƙawarin na cewa za su bi duka makarantu lakwal na cikin Difa, za su gyara su tunda damuna ne ake, akwai ciyawa ta hito, abubuwa sun hito, za su je su gyara. Har muka gani da shi da kanshi governor na Difa ya jinjina musu abun, kuma a maganar shi har ma ya ce wannan abun za su kama, ya ce shi ma daga gefen shi insha Allah karo mai zuwa zai ma ƙara da FDS da jami'an tsaron mu don su zo su kama a yi wannan aiki. Abu ne na alfahari da ya kamata a jinjina musu. Har yanzu kuma a Niger idan mun je gefen Agadez mun gani da minister namu na lafiya ya tafi visit na ziyara a wajejen nan, har ma da muka ga suka bada kyautan motoci guda 3 da moto ya maha ga sunan kuna gani muna kiran su Cross a Zandar, manya-manyan moto guda 29 aka ba wurin likitoci, ba jami'an tsaro ba, aka bada su a service na lafiya na likitoci dan dai a sauƙaƙa ma ma'aikata su rika shiga cikin wasu ƙauyuka da sauransu dai, kuma dan a sauƙaƙa da motocin nan a rika kawo marasa lafiya cikin gyara da muka gani. Ministan namu na lafiya yana matuƙar ƙoƙari banda manyan na'urori da suke ƙoƙarin su kawo duka a cikin faɗin Niger a rika sassawa. Har a cikin visit kin shi mun gani yayi visit kin wani center na dialysis duka yana diddibawa dan a gani, da a tabbatar kuma da cewa dai kam gyara na lafiyan mutum, lafiyan ɗan adam, wai ga CNSP, ga hukumar CNSP ba wani gwaninta bane suke ma 'yan ƙasa, su a wurin su wajibi ne na 'yan ƙasa a kawo karatu, a kawo tsaro, a kawo lafiya, kuma gashi nan kokari suna matuƙar yi. Zancen shari'a kuma a cikin ƙasashen mu na IAS, bayan mun gani lokacin da aka yi taron ministrorin shari'a na ƙasashen IAS da manya-manyan ma'ilmanta expert a Bamako, sai muka gani cikin wannan satin kuma an yi babban zama na wa'annan ministrorin na shari'a na ƙasashen IAS a cikin Niamey. Zaman nan suna yin shi ne don a hiddo tsari yanda za a tafi da tafiyan IAS, a yi tafiyan justice guda. Bayan mun gani ana tafiyan sojawa guda, kuma ana nan ana shirin ai parliament guda, to shari'an IAS ma ana nan ana sassa matakai wanda suke tafiya da tsarin duniya gaba ɗaya, kuma da kula da haƙƙin ɗan adam. Abu ne wannan wanda ga sunan suna yi. Muke fatan insha Allah shari'an nan ta gyaru, musamman ma mu a cikin ƙasar mu Niger, wanda abu ne kullum muke kukan shi. Kenan muna fatan mu gani shari'a ta kirki ta kahu cikin adalci, shari'a wanda bata bambanta mai kuɗi da talaka, shari'a wanda bata bambanta sarki da ɗan talaka, shari'a wanda ita dai kawai gaskiya ta sani. Gaugawan labarai namu kenan na Niger da ƙasashen mu na IAS, sai mu haɗu da ku a sauran labari. Allah ya kama mana, Allah ya samu